Assalamu alaikum al'umman arewacin Najeriya maza da mata. Sunana Hussaini Salisu kuma ni ɗin mawaƙi ne. Yawa. Na fito ne kira akan wata ƙaramar matsala da muke fama da shi ko in ce ƙalubalen da muke fuskanta mu ƙananan artist. Domin ba zan ce ni babban artist ba ne, ni ƙaramin artist ne kuma da ƙananan artist iri na bila adadin da yawa a arewacin Najeriya. Yawa shi. Wannan matsalar ba komai ba ne face za ka ga wani jarumin fim ko wani mawaƙi ko wani darakta ina saka waƙa a facebook shi na youtube ko geomark da dai sauransu ne wasu ababen ake sake waƙoƙi da sauransu. Za ka ga mutane da yawa da suke sha'awar yin harkar fim ko harkar waƙa wanda ba su san wani hanya za su kama ba sun yi comment domin sun rasa wani hanya su kama ne suna da wani hanya ne mafi sauki da za a taimake su. Za ka mutum ya kama dan Allah za ka sana biyu dan za ka sana biyu to dan Allah ina kira da yan masana'antar Kannywood idan ka mutum ya maka wannan comment din mutum daya idan ka share mutum daya balle ma a ce mutane bila adadin ne suke yin wannan comment din amma sai ka ga mutum ya share idan mutane da suka maka irin wannan comment din ba kamata ya ce ka share su ba, kamata ya ce ko ba za ka taimaki mutum ba ka fito ka yi bidiyo wanda mutane da yawa za su gari da shi musamman masu sha'awar irin wannan harkar yawa. To shi ne ce da Allah hana fito ne magana a kai gaskiya gani ma a shekarar baya a 2021 a August na zani cikin garin Kano a shekarar ne ma na fara waka na fara harkar ban san ina ban kama ba na zani cikin garin Kano na je na zuro yanzu ni zuro duk wanda nake fama mai magana za ka ga mutum ya wurin ɗaya kashi sama iya ganin shi wani gaba da sauransu. Mutum ɗaya ne na san ya taimake ni shi ma kuma taimakon da yin ba da wani abu bane da shawari ya taimaka shawari mai kyau ya bani wanda wani shawarar kuma da na yi amfani da shi na ƙaru sosai ta nasu wannan matakin alhamdulillah domin sabon da muke miƙawa ba za mu ce da nemi ya miƙu alhamdulillah wanda ba da wani shawarar ba kowa bane mutum ɗaya ne shi kuma wani mutum da kuma wani face buzu dan kullu shugaban kamfanin Algaita Studio shi da ya tsaye da ni ya bani shawari kuma wannan shawarar da dawo gari na nan gobe da ne amfani da wannan shawarar na garin da shi. To dan Allah ina kira da manyan artist da muke da shi a arewacin Najeriya da kuma jaruman fina-finai da kuma darakta da kuma da ke sauran su da producers da sauransu dala kar ku ga irin wannan comment din yana zuwa muku ko kuma irin wannan ba sai na ga bari dan Allah idan ba za ku taimaki mutum ba ma ku fito yi bidiyo watsa shi wanda duk mai shawarar wannan da in ya gani zai karu da shi yawa ba kan community ne magana ba sai akan wannan damuwa. Nagode na kwar kullum Hussaini Salisu. Ni san ba mai laifi bane, ni din mawaki ne.